To jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna kowane kiɗa. Yawwa a cikin wannan shirin ne za mu kawo muku wato yadda muke bubbuga wato kiɗoɗinmu a FL Studio. Yawwa kuma kar ku manta mun ce muku muna shirye-shirye ne duk za mu kawo muku makiɗanku da kuke so duka za mu neme su mu yi interview da su su nuna muku yadda suke kiɗoɗinsu. Kar ku damu da wannan. To wato ci gaban wancan bidiyon da muka yi ne na baya wanda na ce yadda muka fara wannan kiɗan na ce za mu zo mu ci gaba. To yau abin da za mu sa ganguna ne kawai za mu sa sai mu tsaya nan. To in mun sa kiɗan mu ji. To mun ji yanzu muna so mu sa wato abubuwan kiɗa ne. Abu na farko ba mu yi masne. Ba mu yi amfani da wannan. Mu yi amfani da wannan. Yawwa. Bani ka ba mu ji dai. Kuma yana bani ka haka kuma yake bani kamar haka. Kamar wannan ne ya fi mu. Yawa za mu je da wannan. Ka san shi kiɗa yanayin yi ne. Kana yi kana ɗan wato ƙara ma kanka. Ka san kiɗa yanayin yi ne kana yi kana ƙara ma kanka basira haka kiɗa yake. Abin da na sa na ji ya mun bari mu haka mu gani in sake dan sa shi haka in sa shi haka in sa shi haka mu ji.
abin da muka sa kiɗan. Daɗin kiɗa kenan. Wannan gangunan da kuke ji yanzu suna cikin packs ne. In kuna so za ku iya mana magana muna saida. Kun gane ai? Yawwa. Gangunan da muka sa kenan. Da fatan mun zo ƙarshen wannan makon shi ma, amma kafin mu tafi ba mu sa muku abin da muka yi yau. Mun sa wannan, sai muka sa wannan shi ma, sai muka sa wannan, sai muka sa wannan, sai muka sa wannan shi ma, sai muka sa wato kick. To mun sa daga farko mun sa wannan, muka hada da wannan, muka sa wannan, muka sa wannan, muka sa wannan, sannan muka sa wannan kenan. Wannan abin kenan, wannan kenan. Mun sa shi kadai ku ji ai. Abubuwan da muka sa yau kenan. So da fatan mun zo ƙarshen wannan makon, sai wani mako in mun sake kawo muku ci gaba. Za mu yi kiɗan nan har ƙarshe mu jera beti, sai mu sanya muku a YouTube kyauta, sai ku je ku yi ta wasa waƙoƙin ku da shi. Kun gane ai? To da fatan
kun ɗan koya wani abu akan gangunan da muka sa, saboda muna yin shi a hankali ne saboda mutane su bi shi a hankali, kun gane, wanda ba su fahimta ba su yi ta fahimta. To godiya muke yi, sai wani mako mun sake haɗuwa da ku. Yawwa.